Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a wannan lokaci. Kamar kullum, kamar yadda aka saba, waɗannan su ne fina-finan da za mu sakar muku da su a ranar Lahadi mai zuwa insha Allah. Akwai Mikiya, fasarar Sultan, sannan akwai Haɗari wanda kuka jima kuna da fitarwarsa. Sannan ga masu buƙatar shiga group ɗinmu na VIP za su iya mana magana da Ratinisa Private ta kan wannan lambobi da muka ɗora da ke kan sikirin ɗin fastocin nan insha Allah. Za ku yi mana magana, za mu yi muku bayani ta yadda za ku na samun sababbin fina-finai da zaran sun fito a kan lokaci. Sannan matsawar kana so ka kalli waɗannan fina-finan da zaran sun fito a kan lokaci, to ka yi mana magana kamar yadda muka faɗa a kan wannan lambobi, ko in ce a kan wannan lamba da take kan sikirin ɗin fastar nan. Idan ka yi mana magana, za mu gaya maka yadda za ka yi ka samu waɗannan fina-finan insha Allah. Sannan ga masu buƙatar kallon series, Indian series na film normal haka, to insha Allah kuma idan kuka yi mana magana za ku samu dukkanin series ɗin da kuke buƙata, kama daga kan Shu'uma 'yar amana, Shu'umin iko, fansar mace da dai sauransu, daular izza, wata duniya, suna nan dai da yawa. Insha Allah idan kuka yi mana magana ta wannan lambar za ku samu dukkanin fina-finan da kuke buƙata a kan lokaci da zaran sun fito. Kada ku manta, muna ɗora muku sababbin fina-finai masu kyau sa'annan masu kiliya a cikin group ɗinmu na VIP. To insha Allah idan kuka yi mana magana ta wannan lambar, to kuma za ku shiga cikin group domin kar a bar ku a kallon sababbin fina-finanmu da zaran sun fito. Sannan za ku iya shiga group ɗinmu da ke WhatsApp wanda muke ɗora dukkanin bayanai waɗanda suka danganci fasarorin Indiya, Hausa da dai shauran fina-finai da ake fassara insha Allah. Akwai lambar mu ta Telegram, akwai lambar mu da take WhatsApp. Insha Allah idan kuka danna link din da yake cikin description, idan kuka shiga za ku ga su akan description insha Allah. Ku ga baki daya za ku yi mana magana, kun ce za ku shiga ciki ku ga yadda tsare-tsaren mu suke. A nan ne muke ɗora fastoci da dai shot ɗin bidiyo da za a saka kafin ranar da za a sake su. Za ku ga fastocinsu da kuma tallansu insha Allah.